Yanzu app na farko da za ku shiga shine wannan app ɗin da ake kira Chrome. Shi Chrome yawanci akwai shi a wayoyi, amma idan babu a wayanku, ku shiga Play Store ko App Store domin ku sauke shi. To idan ku shiga Chrome sai ku sa Google Business Profile. Idan kuka nemi Google Business Profile, da ana ce mai Google My Business. To shine wannan abun na farko da zai nuno muku. To idan ya nuno muku wannan abun ɗin sai ku taɓa shi. Idan kun taɓa nan za ku ga bayanai ne kawai akan yadda mutum zai ɗora sana'ar da yake yi a kan shi. Gashi sun ce free, ma'ana kyauta ne, easy kuma da sauƙin ɗorawa. Sannan personalize, za ka iya ɗora hoton a kayan da kake siyarwa ko duk wani abu da kuke so, ko awanni da kuke amfani da shi wurin buɗe shago da rufe shago da sauransu. To yanzu bayan kun duba kun ga yayi muku, wannan button ɗin za mu danna, wannan shuɗin button ɗin. Idan kuka danna shi sai ku ɗan bashi lokaci, zai fito muku da wani pejin. Yanzu a misali, idan har ba ku yi signing in ba, wato ba ku yi register ba cikin Google Chrome ɗinku, zai kawo muku wannan wurin. To sai ku shigar da email ɗinku, don shi sai da email. Idan kuka shigar da email ɗinku za ku sa password da sauransu. To idan kuka sa sai ku sa next, sai ya kawo muku inda za ku sa password ɗinku na email. Sai ku sa next. To idan kuka sa ya tabbata ku ne, sai ku sa continue. To idan kuma dama can email ɗinku a shige yake a Chrome ɗinku, ba sai kun yi login in yanda muka yi ba, kawai zai kawo ku nan ne kai tsaye. Kuma abin da yake faɗi a nan ya ce start building your business profile, ma'ana ku zo ku sa duk wani information ko duk wani bayanai akan business ɗinku. Nan na farko an ce business name, nan na biyu business category. So na farko za ku sa sunan business ɗinku, shine nan. Za mu sa namu Hausa Importation Hub. To gashi. Sai ku sa category ɗin business ɗinku. Sai ku nema. Idan mutum kaman jaka yake siyarwa, gashi bag shop. Idan mutum takalmi yake siyarwa, gashi shoe store. Duk wani abu da mutum yake yi sai ya sa. To mu tun da importation muke, bari mu nemi importer. To gashi. Idan kuka gama sawa, kuka sa ma'ana sunan kamfanin naku da sunan business ɗin da kuke, sai ku danna shi wannan button ɗin sai ya tafi next. To idan kuka danna next zai kawo muku wannan wurin. Shi kuma wannan abin da suke tambayan ku shine, do you want to add a location customers can visit? Shine kaman masu shago. Idan kuna da shago sai ku sa yes. Idan ba ku da shago, kamar masu sai da kayansu online daga gida ko dropshipping da sauransu, sai ku danna no. Ma'ana ba ku da shagon da mutane za su iya zuwa, ko office ko store. To, saboda na san yawancinmu ba mu da physical shago, saboda haka zan sa no. To, idan kuka sa yes, za su kai ku inda za ku ɗauki hoton shagonku ko kayan da kuke siyarwa, ku ɗan yi bidiyo kaɗan don ku ɗora. To na sa no. Idan kuka sa no sai ku ce next. To in ya kawo ku nan wurin, zai tambaye ku where do you serve your customers? Wannan abin da kuka ga an sa optional. Idan mutum baya so ya ansa shi, ko bai gane ba, ko ba shi da lokacin, za ku iya danna next. Amma abin da ake so ku faɗa shine kamar areas inda kuke delivery. A misali yanzu ina Abuja, amma ina iya delivery Kaduna, ina iya delivery Katsina, ina iya delivery ko ina. To sai ku zo nan duka ku zaɓi inda kuke iya delivery. Yanzu ni zan wuce saboda ni ba delivery nake ba. Na horar da mutane, ba siyar da kaya nake ba. To a misali ku masu sai da kaya, za ku iya sa Abuja na cikin inda kuke delivery. Idan kuka sa shi, za ku ga ya zo na ya nuna sunan garin da kuka zaɓa. To za ku iya ƙara wani, bari in sa Kano. Kun ga na sa Kano, Najeriya ko ya ƙaru. Zan iya sa ina iya kai delivery Bauchi ma.
kun ga Bauchin ma ya shiga. To haka za ku yi ta sawa har ku sassa inda kuke iya kai delivery. In duka 36 states na Najeriya kuna iya kai kaya duk sai ku sa a ciki. To yanzu ni zan danna next. Na gaya muku ko kun sa ko ba ku sa ba zai bar ku danna. Yanzu abin da suke tambayan ku anan shine what region is your business based? Ana tambaya a wani gari ko a wani region ko a wani yanki business ɗinku yake. Wannan wurin za ku taɓa sai ku nemi garin da kuke ko ƙasar da kuke. Da yanzu na taɓa shi. Idan kuka yi ƙasa za ku ga akwai su Nijar, akwai Ghana, akwai Tanzania, akwai Cameroon, duka akwai. To sai ku nemi garin da kuke. In Nijar ne ma ku nema, in Najeriya ne duk ku nema sai ku sa. Ba wai abu ne na 'yan Najeriya ba, da na duk duniya ne. Gashi sai muka zaɓi Najeriya. Tunda mu a Najeriya muke sai mu sa next. A nan ne sai a tambaye ku number wayar ku. Nan za a ce ku sa number wayar ku. Idan ba Najeriya kuka zaɓa ba za ku ga nan flag ɗin da zai nuna muku ba wannan kalar ba ce, zai nuna muku flag ɗin garinku. Nan kuma idan mutum na da website sai ku sa. Idan mutum ba shi da website sai ku bar shi. Idan kuna son website shi ma za ku iya magana sai ya nuna muku yadda za ku yi website na business ɗinku a sauƙaƙe ba tare da wani tashin hankali ba. To yanzu in kuna da website sai ku sa. Idan babu sai ku sa number wayar ku kaɗai sai ku sa next. To sai ku sa number wayan ku. Zan sa nawa a nan. Kuma sai ku sa naku. In kuna da website sai ku sa. Idan ba ku da shi sai ku danna next. Nan za su tambaye ku get update about your business. Kamar irin a tura muku kamar alert ko notification idan mutane suka nemi page ɗinku ko kuma in suna da wani update da suke da shi akan wannan product ɗin. Idan kuna so sai ku ce yes. Idan ba kwa so sai ku ce no. Kowanne mutum ya zaɓa daidai ne. To bari in sa yes ɗin ne sai mu sa next. To yanzu gashi zai kawo ku nan. Ana son nan wurin abin da ake so shine ku shigar, aka ce please enter your mailing address to verify. Ma'ana ana son ku shigar da country wato ƙasar ku kenan, ƙasar da kuka zaɓa tun a farko Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi kowanne. To yanzu sai ku sa street address, sunan layin unguwarku, local government ɗin da unguwarku take, city garin da unguwar taku take, nan kuma postal code, nan postal code, nan state. Na san tambayar da zai zo zuciyarku shine ina zan je in samo postal code. Yadda ake samo postal code shine a misali yanzu kuna 'yan Kaba sai ku ce 'yan Kaba, sai ku ce 'yan Kaba postal code. Idan kuka yaka kun ga 'yan Kaba, wannan shine postal code ɗin 'yan Kaba. Wannan 702101 ɗin nan sai ku kwafa sai ku je ku rubuta. Idan ba 'yan Kaba kuke ba, a ce mutum a misali yana Garki Abuja sai ya ce Garki postal code, to zai fito muku. Idan bai fito irin wancan ba zai fito muku irin yanda wannan ya fito. Kun gan shi nan. Nambobi ne guda 6 za su fito muku sai ku zaɓa sai ku kwafa sai ku je ku rubuta a can ɗin. Wani abun da nake son na nuna muku a nan shine idan ba kwa son ku rubuta yanzu za ku iya zaɓen wannan verify later ɗin, amma gara mutum ya cike komai yanzu ya danna next don sanin menene abin da ke jira a gaba. Ni zan danna verify later domin ina son da in cike wurin nan a natse. To abin da zai kawo muku next shine business hours, ma'ana awa nawa kuke yi a business ɗinku. Kullum kuke buɗewa, in kullum ne sai ku sa, in ba kullum bane ba shi ma sai ku bari. To yanzu zan je in sa a misali Sunday a buɗe. Zai ce to opens at, ma'ana ƙarfe nawa kuke buɗewa sai ku zaɓa. To a misali a ce muna buɗewa ranar Lahadi kenan, da Lahadi suke fara ba Litinin ba Monday. Yanzu Sunday kenan ina buɗewa ƙarfe 9. Gashi ko in ce 10. Za ku iya tafa ko in ce ƙarfe 10 na safe. Sai nan za ku ga closes at, ma'ana yaushe kuke rufewa. Sai ku sa lokacin da kuke rufe. A misali zan ce ina rufewa
ƙarfe 3. Zan ce ina rufe ƙarfe 3 na rana. To zan buɗe Monday yaushe nake fitowa shi ma zan sa. Haka za ku yi ta yi har ku gama. To shi ma wani abun lura a nan shine idan ba kwa son ku cike shi yanzu za ku iya sa skip. Idan kuma kun cike sai ku sa next. To amma gara mutum dai ya tsaya ya cike abin da zai cike, komai da ake son a yi shi da kyau, a tabbata ya hau. Saturday sai in ce a rufe nake. To shikenan. Yanzu ina gama wannan sai ku danna next. Kuna danna next yanzu zai kawo ku nan. Business description, ma'ana ku gaya musu me business ɗinku yake yi. A cikin wannan wurin za ku tafa. To yanzu gashi na gama rubuta nawa a taƙaice dai, kuma za ku lura nan akwai wani number da yake motsa. Ana son duk kalmomin da za ku rubuta kai ya wuce 750 ɗin nan. To duk wani abu da za ku rubuta ya kasance ƙasa da 750. In ba haka ba zai bari ku tafi next ba. To yanzu bari mu je next. To wa'inda suke business ɗin kamar siyar da kaya da sauransu, nan za ku je ku zaɓi hoton da za ku ɗora na kayanku. Kun ga an ce add photos of your business, kamar show off your product or services. To nan za ku zo ku zaɓi duk wani product ko service da kuke bayarwa in akwai hoton. In kuma babu za ku iya skipping. In kuma akwai mutum ya daure ya ɗora. To idan kuka taɓa zai kai ku ɗauko hoton daga library ɗinku sai ku ɗora ku yi duk wani bayanai a kai. Bari mu gwada ɗora guda ɗaya. Idan mutum a Android yake yadda zai nuna muku daban. To yanzu na taɓa hoton da nake son in sa. Sai ku ba shi dama idan ya ɗora hoton sai ku ce next. Sai ku ga me zai ba ku a gaba. Nan abin da suke cewa shine claim your $300. Dala 300 ake baku da mutum zai iya amfani da shi kamar ya yi advert, wato ya yi talla a kan Google ɗin. To yanzu mutum zai iya claiming credit ko kuma mutum ya yi skipping. Idan kuka yi claiming credit ɗinku zai zo ya kawo muku wannan wurin. Yana tambayar ku to yanzu idan kuka yi ads ɗin da su ina kuke son mutane su ya kai mutane. To za ku iya cewa ya kai su website ko ya kai su business profile ɗinku. Ga waɗanda ba su da website kenan. In ba ku da website ku ce ya kai ku business profile ɗinku. To gashi abin da yake ƙoƙarin gaya muku yake cewa thanks, people come here after they click your ad. Ma'ana to nan wurin mutane za su zo bayan sun yi clicking ads ɗin nan naku da kuka yi ƙoƙarin amfani da dala 300 nan. To yanzu gashi nan sai ku ce next in yayi muku kenan. In bai yi muku ba za ku iya komawa baya. To yanzu sun ce muku menene goal ɗinku. Goal ɗinku shine ku samu kira ko ku samu mutane su je website ɗinku ko ku samu mutane su je shagonku ko ku samu mutane su je YouTube ɗinku. To duk wanda kuke so. In kun fi son mutane su kira ku to. In kun fi son mutane su je website ɗinku. In kun fi son mutane su je kamar shagonku, duk sai ku zaɓa. Amma idan mutum baya son nan wurin ko yana son ya je ya ƙarasa saboda ko kun yi ad ɗin nan ba ku gama verification ba, ku taɓa wannan abun. In a Android kuke za ku gan shi a sama. Idan kuka taɓa sai ku koma inda kuka baro. Dama yana haka idan ya tafi can zai kai ku inda za ku je ku cike wancan abin da za ku yi tallan da shi. To yanzu nan ko ku yi skipping ko yana ce muku ku yi kamar ku samu custom domain duk ku share shi kawai ku yi skipping. In kuma kuna so sai ku yi. To gashi na sa skip. Yanzu haka zai ce muku your edit will be visible once you are verified. You can now continue to make updates on your profile. Duk abin da muke yi sai sun yi verifying. To amma yanzu suna cewa za ku iya zuwa ku ci gaba ku danna continue don ku je ku ƙarasa duk wani bayanai da kuke son ku sa akan shi wannan business profile ɗin naku na kan Google. Yanzu sai in sa continue. To idan kuka sa continue haka
zai kawo muku wannan abun. Wannan abun da zai kawo muku zai ce muku your business is not visible to customer. Ma'ana, kwastomomi ba za su ga business ɗinku ba yanzu a haka yanda yake. Saboda haka akwai aikin da za mu yi don mu samu a yi verifying ɗinmu. Idan aka yi verifying ɗinmu shine kowa da kowa zai iya ganin account ɗinmu akan Google idan suka nemi abin da muke siyarwa. Idan ya kawo ku nan, za ku ga an rubuta wannan abun cewa your business is not visible to customers. Ma'ana yanzu mutane ba sa ganin business ɗin naku. Ba mu gama registration ba kenan. A nan ƙasa za ku ga get verified for them to find you on Google. So sai mun yi verification kuma nan za mu taɓa don mu je mu cike mu ƙarasa mu yi verification abin ya hau kan Google mutane su iya neman mu a kai. To yanzu bari mu je mu danna wannan button ɗin. Amma kafin nan kun yi kuskure akan registration ɗin naku. Wannan na farko da kuka ga an sa edit profile, shi mutum zai shiga ya koma ya ciccike abin da ya ga bai cike daidai ba. Shi kuma wannan edit product shine kamar mutum ya saka kayan shi a kai, zai iya shiga ta nan ya ɗan caccanja product ko kuma ya ƙara. Wannan advertise ɗin shine idan kuna son ku yi talla akan Google. Talla akan Google zai je har YouTube, zai je Google, zai je wurare daban-daban. To yanzu idan muka danna get verified, sai ku ɗan jira. Yanzu gashi ya ce ku saka address, za ku ba da country da kuke wato ƙasa, sai ku ba da street address, layin unguwarku kenan, da local government da unguwar take ciki, da city ko town. Zai iya yiwuwa Kano ne, zai iya yiwuwa Abuja, Bauchi ko ma ina ne. Wannan kuma postal code za ku sa, postcode kenan. Sai ku cike. Idan kuka cike sai ku zo nan ku zaɓi state ɗin da kuke ciki. To bari in cike nawa. Yanzu na danna next sai in jira. Abu na biyu, nan ana verification. Wannan ko a turo muku verification ta waya ko kuma ku taɓa ku ɗora hoton business ɗin da kuke yi. Wannan kamar na masu shago ne ko masu waɗanda za su iya dai ɗan bidiyo na abubuwan da kuke siyarwa, sai ku ɗora a yi verification ɗin. Ni zan yi ta namban waya tunda dai ba shago ne da ni ba, ba kuma kaya nake siyarwa ba. So idan na sa next, za a yi min text ko a kira ni. Amma a nan ku za ku zaɓa. Kun ga na farko aka ce ko a turo muku message, na biyu ko a kira ku, duk wanda mutum ya fi so. In message ɗin ne sai ku yi na farkon, sai ku jira su turo muku code ɗinku. To in kuka danna sai ku sa next. To yanzu mun danna next, muna jira a turo mana code mai lambobi guda 6 da za mu sa a kai domin mu yi verification. To an turo min da code ɗina. To gashi na yi verifying, ina jira ya gama. Kun ga yanzu abin da aka ce min a nan shine you are now verified. An yi verifying ɗina akan Google cewa business ɗina ya hau Google. To alhamdulillah, sai ku danna next ku ga wani ƙarin bayani suke so. Kun ga shikenan mun gama. Yanzu haka komai ya hau da izinin Allah. To yanzu gashi yana cewa you are being verified by Google. Suna ƙoƙarin verifying ɗin mu har yanzu. To za ku danna next. Idan kuka danna next zai kawo muku wannan abun. Idan mutum na so ya yi amfani da abun sai ya yi. Idan kuma mutum baya so, ku danna skip ɗin nan kawai a wuce wurin. To na danna skip. Yanzu an ce your edit will be visible once you are verified. Yanzu mun gama submitting komai da komai. Za mu jira idan Google suka gama verification ɗinsu za su sanar da mu. To idan aka sanar da mu cewa an yi verifying ɗinmu, shikenan business ɗinmu ya hau kan Google. Duk wanda ya duba ya neme mu zai gan mu. Sannan banda wannan ba hanya ce kaɗai da ake sa business akan Google ba. Akwai hanyoyi da dama, akwai platform da dama. To wannan haka
ake ɗora business akan shafin Google, yanda idan aka nemi mutum za a gan shi akan Google har mutane su ɗau namban ku su yi muku magana. To yanzu a misali mutum ya fita bai san ya zai yi ya koma ba. Abin da za ku yi kawai shine ko ku koma ku nemo business profile ko ku koma ku nemo business.google.com. Kuna yin business.google.com kuna sa go zai buɗe muku Google business ɗinku. Kun gani? Kun ga yanzu ya kawo ku nan, shi ake cewa dashboard. Duk wani canje-canje kamar yadda na ce muku za ku iya canja rubutun da ke profile ɗinku, kamar kun ga yanzu wannan ba hoto, kuma tun da kuka ga ya fito haka to an yi verifying ɗin namu. Sannan ga product, wannan Q&A, wannan mutane ne za su muku review, wannan ku za ku sa hoto a kai. To yanzu kuka shiga na farko wannan edit profile ɗin, kun ga duk wani bayanai da muka bayar a nan wurin, to zai ba mu damar mu canja bayanin daga contact ne, daga location, daga hours ne, da duk wani abin da ya shafi business ɗin. Da duk wani abin da ya shafi business a nan za ku iya zuwa ku canja. Sannan wannan na biyun, kamar in mutane sun zo pejin ku sun rubuta muku review ne akan Google. Wannan hotuna kuma kamar hotuna ne na business ɗinku ko na abin da kuke siyarwa, shi za ku zo ku taɓa ku sassa idan kuna da su da yawa. Wannan kuma da aka sa edit product shine nake ce muku, idan mutum na da kaman kaya da yake son ya ɗora ya nunnuna, sai ku danna wannan get started ɗin. Kuna danna get started zai ba ku dama, kun gani? Zai ba ku dama ya ce ku ɗora hoton kayan, sunan kayan, sannan ku zaɓi category da kayan yake, sannan ku sa wa kayan farashi a naira. Sa wa kayan farashi optional ne, ma'ana ba dole ba ne. Sai nan kun ga an sa product description, za ku ɗan yi rubutu kaɗan dan bayanin shi wannan product ɗin ko shi wannan abin da kuke siyarwa. To yanzu shi kenan, wannan na ƙarshen za ku bar shi tunda ba mu da website, amma in mutum na da website ya sa. To yanzu nan bari in yi sa hoto. Kun gani na shigar da hoto, to sai in sa. Yanzu sai in zo in sa mai suna. To sai a ce select category. Babu, idan babu sai ku yi creating. Sai ku ce mi, bari zan yi creating na in ce importation class. Ku za ku yi creating category da kuke so. Yanzu sai in ce nawa ne kuɗin. Zan sa 10,000 ne kuɗin. Yanzu a nan wurin sai in zo in yi bayani, sai in faɗi abin da ajin ya ƙunsa. To duk wanda ya zo ya duba ya karanta ya ga a'a wannan abu ne da nake bukata, sai mutumin ya biya ko kuma ya kira ni ko ya min message tun daga number ta a wurin, ga kuma email a wurin. To yanzu idan kuka gama shigar da komai kamar yadda na yi, sai ku danna wannan abin da aka ce publish. Nan za ku iya sa kamar in kuna da link na ko group ne da ku a WhatsApp da mutum zai shiga ko wani abu. Yanzu ni nan zan iya zuwa in sa link na Telegram ɗina da nake amfani da shi. To bari mu sa sai mu danna publish. Gashi na sa link ɗin shiga Telegram ɗinmu a misali. To yanzu bari in je sai in danna publish. To yanzu gashi sun ce your product is being added. Sai sun duba sun karanta kar mutum ya je ya ɗora abin da bai dace ba. Kun gani an ce this may take few minutes up to 30 minutes. Zai iya kaiwa minti 30 kafin ya hau kan page ɗinku, domin sai sun duba sun tabbata ba wani abin da bai dace kuke ɗora ba. To yanzu zai za ku ci gaba ku wayanda kamar suna da products da yawa kenan. Sai ku danna wannan sai ku daɗa shigar da sababbin kaya. To haka za ku yi ta yi har idan sun gama dubawa sai su ɗora muku akan pejin ku na Google. Ina fata kowa ya gane wannan ajin insha Allahu, kuma za ku iya ƙoƙarin ku gane kuma ku fahimta. To yanzu abu ɗaya kafin na tafi, akwai wani wuri a nan da za ku ga an sa add social profiles. Abin da yake nufi shine kamar in mutum na TikTok, in mutum na Twitter ko Facebook ko Instagram, in kuka danna wannan wurin kun gani zai dawo da ku edit.
To amma da ya dawo da ku edit sai ya zama na cewa ya ƙara wannan wurin. Kun ga wannan wurin da ya ƙara na sa social profile, to nan za mu je mu saka ko Instagram ɗinmu ko YouTube ko me muke da shi, TikTok. To a misali TikTok ɗin idan na zaɓi TikTok sai in je in ɗauko sai in je in kwafo link ɗin TikTok profile ɗina sai in zo in sa a nan. To sai mu sa. Yanzu da muka sa shi muna son mu ƙara wani sai mu zo nan mu ce add social profile. Idan muka ce add social profile ɗin nan sai ya daɗa ka mana irin abun sai ya ce to mu saka bari yanzu mu sa Instagram. To idan muka sa Instagram, shi ma Instagram idan muka sa shi kenan sai mu daɗa danna mu ƙara. Idan duk ba ku da shi ba matsala, ba dole bane ba. To yanzu bari mu sa Facebook, bari mu bar shi haka. To idan mutum yanzu yana son ya goge sai ku danna wannan abun, wannan ɗan kwandon sharan na gefe, kuna taɓa kwandon sharan nan zai goge abun. To kun gani an cire. To yanzu in kun gama shigarwa, abin da za ku danna shine wannan save ɗin nan domin mu yi saving abin da muka gama sawa yanzu. To yanzu ga shi nan. Idan kuka sa shi ma duk za ku ga sun ce muku is pending. So duk sai sun yi verifying duk wani abin da kuka zo kuka canja. Sai kun ba su lokaci sun yi verification ɗin abin. To yanzu haka ne mun yi adding sai mu koma baya. Sai mu daɗa refresh. Sai kuka komai ya hau. Yanzu wannan duk suggestion ne. Gashi complete profile idan mutum bai gama completing profile ba sai ya taɓa nan. Muna godiya da shigowanku wannan aji. Insha Allah za mu yi ƙoƙari duk wata mu kawo muku irin aji haka wanda zai amfanar da mutane. Muna godiya.